ya shugaba Saidil Alami ne kake tafiyar da lambarana Saidil wujudi ya shugaba Saidil Alami ne kake tafiyar da lambarana Saidil wujudi Ubangiji sunan ka na yi sakawa domin koko bai kai ka kaddarawa ka ban basira kar na yo gazawa ka bani so sannan ka bani kaunar sai da wujudi ka yo salati gun uban mutane wannan da shi a guje shi kuskure ne alaika za a ga yarin sahabu zaune ka sanya ulama wallahi sun rike san ya shugaba Saidil Alami ne kake duniyar da lambarana Saidil wujudi da shewa Ahmad Tijjani mai tagwaye da Sidi Abdul Qadir mai sufaye da shehu Barama in ya su kunji baye da shehu Malam Kamil ya riƙe san Saidil wujudi na gaida kai idan ban yi kuskure ba mai gida Abdullahi Obi Samara ba kai ne ga koyan bege gurin saman ba abun yabo na shi nake rikewa ya shugaba Saidil Alami ne kake duniyar da lambarana Saidil wujudi ya saukar gaban jabaji baya masoyi kololuwa kai ne ka buɗe yayi sanin ga mai Allah ya farin masoyi tamkar ka dai na san ba a kuma ba Saidil wujudi kana da kyan tadoji faɗar maƙaji rasul duk wanda ya ƙi ka zai ji zugi wutar jahannama ce za ta tauna ƙwangi na kafiri domin ka ba shi ƙaunar ya shugaba Saidil Alami ne kake duniyar da lambarana Saidil wujudi ya mai gida asadin lahi kai nake bi Imam Ali ni kai kadai na dobi kowa yana nan bayan ka ya murabbi wannan kadai Allah ba zan riƙe ba Saidil wujudi uwar halittu daga sannu sannu nana wallahi duk duniya ke na baiwa ƙauna ni abba mika na sallama a raina a san ku dai ni dai ba zan gaza ba ya shugaba Saidil Alami ne kake duniyar da lambarana Saidil wujudi wani imamu sai na ayatul haq yau muminai sun bi ka ga su birjik munafukai su ne suke gudunka ko ba su kai sun nuna ba su ƙaunar Saidil wujudi mu yan cikin ahalin faida mun yi ƙauna da Mustapha Mahmudu dan Amina domin kwashi ke gyara lambarana a san shi dai abada ba ma guji ba ya shugaba Saidil Alami ne kake duniyar da lambarana Saidil wujudi Imam Hassan mai gaskiya masoyi duk muminai kai da kai suke yi duk mai guba ya inda ma bulayi dan wuta ne ya nuna ba shi ƙaunar Saidil wujudi
masoyi domin ko kai ne ka zo ka gyara yayi abun yabo na bi ka ban guje ba ya shugaba ne alami ne kake duniyar da lambarana sai dai wujudi Muhammadu baqirul ulumi nawa Imamu Musa al-Kazim nake zakawa Muhammadin jawadi gaida nawa cikin gidan kaunar sina rike ta Dudi Imam Aliyu arda farin masoyi Ali Zainul Abidin nawa Imam Aliyu Lahadi nake sakawa yana cikin natsuwa nake biyawa ya shugaba alami ne kake duniyar da lambarana sai dai wujudi Imam Jafar Sadiq kai nake so dukan iyalai na Rasul ba irin so na sallama a gare su na riƙe su ina gidan Mahmudu ban guje ba sai da wujudi ni ne na zo gun kai na zubar hawaye ka tausaya mini mai gida masoyi dilan mura na da kai sauyi ina bidar falala da girmamawa ya shalwudi alami ne kake duniyar da lambarana sai dai wujudi a ya fasihun lisani mai imamai kowa ya zo nema kana rika mai ni banda kowa sai kai bare na nemai in banda kai kowa ba zan riƙe ba sai da wujudi wajihu majidun hujjatillah aya badadin Allah mahabuballa ni kai nake nema shi da jamaula ka taimaka mini kai kadai nake so ya shiga wudi alami ne kake duniyar da lambarana sai dai wujudi anan nake hutawa fage na bege ka tausaya mini sidi sana dage ka taimaka mini daina waige na kama san kar so da kar na canza sai da wujudi